Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar kai Nadiya. Hello Abba. Husna. Ma dan Allah tsaya ki. Kina gida ne? Yawwa kun dawo daga makaranta ko? Yawwa to dan Allah abin da nake so da ki. Ki je nan bayan TV zaki ga akwai mukulli. Don Allah ki je ki bude babarki tana nan a ɗaki na rufe ta. Tom. Don Allah ki lallashe ta ki bata haƙuri. Ku zo nan asibitin nan da Allah wata yarinya ce na buge. Inna lillahi wa inna a mota wallahi yarinyar tana cikin wani yanayi wallahi. A wani asibitin? Asibitin Salma dai. Kuma ni yanzu gashi na ga an kira ni ma a kamfani tuntuni wallahi ake so in je kamfanin nan saboda bakin da zamu yi. Bari in je in bude ta. Yawwa Husna. Don Allah maza da Allah ki je ki same ta. Yawwa, alhamdulillah. Salamu alaikum. Nadiya. Wallahi Alhaji kaji abin da ya faru kenan. Wallahi kaddara. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Wato, ai Alhaji kar ma ka damu. Ai na yi waya gida da Husna da Hajiyan Allah da za su zo. Ka san saboda bakin nan sun zo kamfani a yi yanzu haka ne ake jira ma in je kamfanin amma ba zan bar asibitin ba dole sai sun zo. Alhamdulillah. To na gode yawo iko Allah. To kin farka kenan sannu. Yawa. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Sannu. Ni ko na ji daɗi tunda Allah ya sa kin farka. Da Allah ɗan mata me sunan ki ne? Sunana Aliya. Asiya kika ce ko? Aliya. O Aliya. Allah sarki to Allah ya baki lafiya. Sannu kin ji? Ina ne ungonku ne? Nadiya, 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 Nadiya. Allah sarki to na fahimta. Allah ya baki lafiya.
Kina buƙatan wani abu ne a kawo? A'a ko da ɗan ruwa ko wani abu dai haka ko lemu a kawo miki. Ko kuwa? A'a. Amma bari in gaya ma likitan cewa kin tashi. Dan dama mun yi da shi cewa in kika tashi to in sanar da shi. Bari in gaya masa kin ji? Bari da likita. Sani ko? Haba malam, wannan wani irin rashin mutunci ne. Wannan wani irin rashin mutunci ne zaka zubarwa da mutum da kayan. Yarinya ki hakuri ba da gangar ne miki ba. Ki hakuri, kin ji? Gangar ne miki. Haka kuke cewa sai ku cuta mutum sai ku cewa mutum yayi hakuri. Yarinya ki rinka iya harshen ki. Ki rinka iya harshen ki. Ya kike jin jikin naki? Likita a yanzu jiki ya warware na ji sauki. Okay. Wai ni likita yaushe ne za a sallame ni? Na san yanzu hankalin iyayena ya tashi. A gaskiya ba za mu sallame ki yanzu ba, duba da irin ciwon da yake jikinki, kin bari da yake ƙara samun sauƙi kuma sosai mu sallame ki. To ki kira iyayen naki mana. Likita ya za a yi in kira su? Ai sai na ɗaga musu hankali. Gaskiya ne. To shikenan yanzu da ki ɗan yi haƙuri idan kika ɗan ƙara samun sauƙi ne sosai mu sallame ki insha Allah. Ba damuwa, na gode. To karki damu. Nadiya, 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 Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya. Ba na son dan Allah ki dinga saka damuwan nan a ranki. Ki yi haƙuri. Ni da dai shigowa wannan 'yar iskar yarinya duk ita ta dagula muku lissafi.
ba na son halin da kuke ciki da ke da Abba, ba na son ganin ku a ciki. Yanzu Husna, kin goyi bayan wannan cin mutunci da aka yi mu? Ba wai goyon baya nake yi ba, kawai dai ina goyon bayan gaskiya ne saboda ana magana aure ne fa. Shi kuma magana aure ba na wasa ba ne ba. Ganin da nake ya kamata ki kirawo kawo Habu ko baban Binafa ki tambaye su domin na san aurensu fa za a rasa gaskiya al'amari ba ki ji. Ke ma kin sani ba su taɓa gaya min gaskiya ba. Kin san irin zaman doya da manja da muke yi da su. To, Momi, mu yi haƙurin zuwa gobe mu gani mana, tunda gobe ne ɗaurin auren. In ya so idan ma gaskiya ne za mu gani. Domin an ce ita rana ba ta ƙarya. Yauwa, kuma Abba ya kira ni, ya ce yana asibiti, kuma ya ce ya kira ki ba ki ɗaga ba. Tabbas, na ga mesa ɗinsa na cewa wai ya tura wata yarinya suna asibiti. To, yanzu bari in je in shirya, kafin nan na gama abinci ke ma kin shirya in yaso sai mu je, su ma sai mu kai musu abinci domin na san suna buƙatar shi. Zan tafi Husna, amma wallahi albarkacinki zan tafi. Ke ma ki tashi, na gaji da ganin wa'annan kayan a jikinki, ki tashi ki yi wanka ki shirya. Ni ma yanzu zan je na shirya. Nadiya, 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 Nadiya. Bashin fansa. Wace ce? Wani sunan da Sumayya. Kada ki damu da wannan. Insha Allah ina ji a jikina za mu sake haduwa nan ba da dadewa ba. Anya kuke san abin da ke faɗa kuwa? Tabbas na fahimce ki Sumayya, amma ta yaya kike tunanin samun mutumin da bai taɓa ganin sa ba? Ba ni da amsar wannan tambayar taki. Sai an jima. Dan Allah tsaya. Anya kin fahimce me halaka take nufin kuwa? Idan kin gane sanin alaka a cikin ranki, to ni da sauran saninta a cikin raina. Kwarai da gaske soyayya. Wannan shine ke ƙara tabbatar min da cewa ke ma haɗin rayuwata ce. To sam ba zan iya ba. Bashin fansa. Suna fuska shi abana ne. Wannan shiri zai rika zo muku a cikin YouTube channel ɗin mai suna Yusuf MP kadai. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sakonnin mu da tsarin mun dora. Ai iya farin cikin da kika nuna min shi kaɗai ma ya iso ni. Ko ciwon hauka ne kama da zan yadda? Wannan yaron ko mun gaba da halitta ne. Saboda wallahi ina tunanin kashe shi zai. Na ga hoto mai uzurinci. Ina so a kawo min shi da rai ko babu rai, ina so in gan shi a gabana. Idan ba sunan ka Bilal ba, to me sunan naka? Wannan karɓar uzuri ba a zo min da shi. Very good. Me yasa kai jinkirin zuwa? Yaron ai dan guda uba ne, gudu ne da shi. Hey, duk inda wannan malukin yake a duniya da kun gan shi ku saka min shi abu. Na ga yaron nan da ido na. Ban fahimce ka ba. Domin yayin ki Saddam ya ci alwashin cewa duk inda ya ga Bilal sai ya kashe shi. Sami kokarin Allah da mu kama shi. Cewa za ka yi ya zama dole a kama shi. Ba amin ba.
Bilal yana rayu. Ba shine Bilal ɗin da kake nema ba. Kauce kawai in aike shi. A'a yaya, in dai sai na matsa za ka kashe shi. Ba zan matsa daga nan ba, sai dai ka kashe mu gaba ɗayan mu. Wannan ɗan lokacin fa. A haka? Manyan yara. Mahaifina shine yake safarar dukkan wani gilashi da kika sani. Ba ka bane ba Lawal ba? Ok, haka ne. Ai saboda kuɗin da mahaifina yake da shi yanzu shine muka je aka yi wa sunan na kwaskwarima da Kallawan sai kuma love song. Ba wani wannan wani kala abu ne saboda Allah ka kalli fa inda ka tsaya ka bani fa akan hanya. Kai ban fa gane ba. Wata normal kiba na kan nayi da kuma kaya masu rigisa. Me sirrin ne? Sana'ar da nake. Wata sana'a kace bayan na san kai dan iska ne. Gwanjo ka koma ne? Wani irin gwanjo? Ka fita mana. Kayan bugarwa yake ba mu muke siyarwa. Ko kayan dokawa ne ni akai ni. In dai zan samu kuɗi da Allah. Zaka iya? Zan yi harka. Zaka iya? Zan yi harka. Zaka iya ko? Zan yi harka. Ni zan baka kaya ka je ka sarwantar min da su. Haka talaucin yama ka ce za ka ba mutum illa? Ya ma wuce nan. Godiya. Dama muna chatting da ita ne shi ne ta bukaci tura mata hotuna. Kuma ka san na hajiya ni ba wasu bukatun hotuna ne da ni ba. Shi ne na zo wajen ka da Allah ka ara iPhone ɗinka sai mu je. Amma da shari duk abin da ya faru da wayannan wallahi sai kun biya ni. Aba dan hajiya kabba kamanta kai ne dan hajiya da alhaji. Jinin madara kashin biskit. Jijiya indomi. Hajiya. Hannu dan Allah tambaya nake. Ka san gidan sa Alhaji Yusuf? Wani za gan shi wani dan baki tittin na kato. Oke. Idan ka bi kwana a hanyar damanka. Daga can ɓarin. Hannun damanka. Kana shiga. Ban ganta ba fa. A haba da Allah ba anan a duba dai sosai anan nan ka sa ta kamar ai. Anan na sa ta wallahi kuma ka ya aka yi to ni kuma ai ba ta jiki na ka gani ma. Kai amma hali dan akuya ne. Ai ni ne nan haligin dan ajiya ai nayi mamakin da baka kira na tun da ina zuwa ina cire maka su. Na ga ai daga jinin da gani ma ga dan lokaci. Wannan shiri za ku dinga samun sa a Yar Baiwa TV kadai. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa. Ina tunanin ma gidan nan naku ba ka bukatar gilashi ne? Ya kamata ka je ka sa naku gidan. Ah no, ai mana yawa. Na ga alama. Bye bye baby.